Me gida? Me gida? Kai. An za ka fita ne? Zan mu fita mala da safe ne ana kama kidingiri rana ya yi biziki ka ganshi na fita walai. Haka ne. To yanzu baka ba da wani abin cefane ba. Ke kulun kudin cefane wata abu na. Me kake nufi da kudin cefane? In da ba na yin cefanen za ka dawo cikin gidan ka same shi ne ka zauna ka ci? Ko me kake nufi ne? Ke kulu magana guda daya ne. To magana guda ɗayan fa kenan. Me in ka san ba za ka dinga bada kuɗin cefane ba me yasa ka je gidan mu ka dauko ni ka ajiye na gidan ka? Gashi mala ki manage da wannan. Me wannan abun? Me zan yi da naira 20? Me zan yi da shi? Manager na. Dala, me zan yi da shi? Malam ba ni kuɗin cefane. Kai ki dena wulakance da kudi. Na wulakanta. Wallahi ko central bank ya zo wallahi bai zai. To ko kai sai in saka kasan tattaka ka. Ni je ki taka din. Kwarai kuwa. Hey. Me gida. Abek. Abin da na so da ke. Ba na son wani magana fa sai fa ka bani kudin cefane. Ba zan fa ba wani wannan tsakanina da kai. Kawai ka bani kudin cefane. Ingani. Feri. Ka ka gaya min wani magana. Ba zan fa dauka ba. Feri. Mokata na mutu. Ni fa kullum da wannan magana kake cuta na. Gaskiya da wannan magana kake cuta na. Yo kifi wanda Hausa na kira tirin wada shine zaki. To shikenan naji. No trouble. Naji. Take am. Very. Kuma I'm sorry da ban san a. Bejen dede. Yayi dede doda. Rayuwar aure gaba ɗaya haƙuri ne a cikin shi. To rayuwar ma gaba ɗayan ta ai haƙuri, akin baka haƙuri ba ma ba za ka ga daidai ba. Haka ne. To iyayen mu ma da za su aure da mu cewa suka yi mai haƙuri. Dan su ma haƙuri suke yi. To ai ko da za a auren ma cewa aka yi mai haƙurin ya komai yau. To shi ke ne zai auren. Kuna daga waje ke. A wani shan kanshi na. Me ya faru? Kawai dai na ji kuna ta wani labari. Kawai sai sani ma na dai fito ma a yi. Na ɗauka ma bacci kike. Wani ne san yi bacci ba haka? Har da su matan manya. Ai kuma masu manya ne ai. Sannu ku. Ya labari ne. Ai da kika ma faɗa haka sai kira tana min da wani labari da na kai. Ranar ina fira wai ake ban labari in gaya miki na wata mata. Waya da ko mata yar aiki. Yar aiki? Yar aiki za a ɗauko mata. Ai ta takura mijin gaya miki ya ɗauko mata yar aiki. Ai ko ta ga yar aiki. Ita ko ba ta da lafiya ne? Lafiyar ta kalau har ta fi ki lafiya ma. Masha Allah. Yar aiki sosai. A wannan lokacin. Ai ko ta ga yar aiki. Sai aka gare. Ana gaya miki da ta azazzala mai ya ɗauko mata yar aikin nan. Ashe bata ma iya abinci ba. Yar aiki ko ta dinga girka abincin lafiyayye ga miki mijina ci sai ya zaga ya aure ta. Ya yi min daidai. Ba zai aure ta ba. Kai kawata ba baki da mutunci. Wani daidai. Ai ni ya yi min daidai ya kwashi girki ya kwashi amarya. Ta zaune ta. Wace ta ce a kawo mata yar aikin? Ni fa kin ga mijina. To ai bari in gaya miki ma sai da ya dauko amarya da aka dauko amarya aka sa ta a daki. Amarya ta rufe fuska, uwar gida ta shiga ganin amarya tana yaya fuskan amarya ta ga yar aiki. Kai, ai ko hina da ke banza. Sai na zaune ta dai zaki ce. Duka? Ijan. A saboda me? Saboda ba ta yi daidai ba. Ta auren miki miji? Sai ne miji kawo ta.
Wayan ci a kawo ta? Iya abinci ne fa kawai. Kawai ne? Yi mana. To da me zaki rike mijin? Sai in je makarantar koyon abinci kuma a siyo mu littafi. Daga baya kenan. ta ba Sadaka da kawo. Me yasa biki wannan koya ma ta maganin bai gidan ku taso ba? ba. Wannan maganin bai taso ba da iya da kan iya aika ka gani. Ai wallahi kina duka na ni ma zan A ji. wallahi a adaja a nan gurin kuma ya zai ki ce wai to ya zauna a inda biki iya kenan aje abinci. ai mata kishiyan kenan. Waye ce ta ki iya abinci? Don Allah da biki sai abinci. Allah ya da sai an kishiya. Wallahi mu ne nan ba za a mana ban Allah da sai Ban gadan Allah da sai amin kishiya ba ni na san na iya rike mijina abinci. Kwalliya kwarkwasa ba wanda ban iya ba in dai ko akan shi ne mijina zai karo aure ko ba zai taba ba ita ko bata iya girki ba ta takura shi ya dauko mata kishiya bata duba ya yake ciki bai nuna bai so ta ce ina sai ya kawo ya ki wani magana da take wannan zamanin namiji ko da kike mai wallahi tallahi ba shi zai hana miki ba idan har kin riga kin karanta halinsa da ki iya abinci na karki iya abinci wallahi tallahi idan shi kika maida autan maza sai dai in bai niyya miki batulci ba amma dai Ba ya wani bambanci tsaya ban tare ki ba ai ba maganan bambanci idan har kin iya komai zai zo miki da sauki ki iya girki ki gani kuma ba haka ne in kin iya. an san da wannan amma kuma mene ai bai kamata ya mata wannan abu ba In kin kwarrabe. to ga musu dai ba ma kwararrabewa ba Kina idan ma cin kin iya sisiki? din ma ban da za a iya kawo miki yar aikin ai Kina magana ba ma yanda za a iya wannan. ce zai aure miki yar aikin Suna maganan duka kaɗijan. Matar gida kike matar gida nake sai safiya yayi wani kuma kira ce matsala na da ke ba ma kirci gaskiya Assalamu alaikum. wa alaikum assalam. Ras ne a aiko ni. to Ce fa ne aka nan kawo. ka yaro Wallahi shage da ne da ko da yau za ku sha daɗi wannan bari tashin jin dora abinci kan mijina idan ban gama da wuri ba Lallai ku sha firan ku lafiya kuma ki mai dadi kare je ya miki kishiya. a ji da ki mai daɗi saboda ban san kishi masu maza ai kuwa baki san da muka yi da mai gidana ba Eh, wannan ai ba wani cefa ne aka mata ba sai wani kauɗi take ita an kawo mata abu a haka yanar leda take, haka take. Ke? da ya Iya tashi yi. fita bari ki ji in gaya miki abubuwan da ya ce zai kawo mu Daga tashi wanda ya fara gulmanta. Me gulmai Gulman me ke aka? ma sana'anki kenan. Okay ne ma ina tashi za ku dawo kenan. Hey, ashe kin zargu kina ji ni yau cewa ma aka yi tarwada haka za a kawo min shi a dare ma a cikin muna tare da ke hey Har yasa nake son ki kawata. Za mu ci daɗi kenan a shi. ke da kika ce ana gulma kuma Ya kamata ku san mun aiki. a san miki Sai iya leka ɗakin ta kawo mutane. mijinta ke ma ya zo ya kawo miki kowa da zaman ba zaman kan kowa ake ba kowa da miji ke ma dan haka naki ya kawo miki mai Shine. Wai na zo yanzu? Gashi na baro kasuwan. To burin gani zan shiga gida yanzu da burin Sofo soja. Sofo soja. daga ina ka obinna. Za fita daga kasuwan wallahi. Ni ma daga kasuwan nake. Ina so in kai dan cefanen nan gida ne. Kuma gashi sun matsa min da kira wai in je office. To no problem ma. Tun da gidanka da ke ba sai mu Za ka miƙa min matata? no problem. To da Allah ka bata. Sofo soja. Ka ce sai na zo. Sakin dawo. Ala kiyaye hanya. Sofo soja. Nke mu pata nke. Wallahi don't finish. You don't finish wallahi. Feri. haka da wuce nan Yes. da zuwa Ise ni in Allah yana son ka. Da kin fita. Jaraba wanda zai fara baka jiki yefu. Ko ba ka ce mu haka? gode wa Allah Allah wallahi. Feri. na'am Ki jara wannan sosai ni wallahi.
Kai, na gode fa amma Yes. sosai na gode na ji daɗi. Allah ya ban mun kai. Ke ma Allah ya bai mu tare da ke ni wallahi. Ka ce yanzu ba Ko wani rana na ginki Allah fuska ki na yi haske a idan Yau ka dawo, ni. yau ka dawo akwai wanshe baki. Allah ya yi daidai. Sai ka dawo. Okay. Mutane na, ni dai kun gani. Kun gani ba irin su wa'ya ba. To shi kenan. Kawa sai na shigo. Amma ban za ki zo ki bari sai baya nan. A ci daɗi lafiya, Allah sa ma ɗamshin ku, ɗaya ba. Kan kare da daɗi ma ci kule. Salamu alaikum ko kon gafara dai. Ras, ras kuwa. Ya kai ne. Auta gwari kenan. Gamna. Kai kullun he yawo da slippers a hamata. Ba na so titi ya lashe ne. Ai dai kana yawo da takalmi a kafa. Titi yana lashe maka bayan kwana biyu za ka gani alkari. Shi takalmin zai lashe ko titi zai lashe? Ina yi ma titi wayo ne. Ko yana ma wayo ba? Haba, wannan ba zai kare ba, amma wannan na kare. Ai ko ka gane kuran ka wallahi. Na rantse da Allah, kafa ka ya ta zube. Duniya Ya dai? Duniya wannan dai ka gani ko? Ka rasa mai nan ne za ka bi. Wallahi kuwa. Duniya karemi ne ko babba ne ma duniya. Babba ce. In ka bi da ita yadda kake so zaka ganta karama. Shi ne za ka ji ba shi yana ce ka biya hankali. Yawwa. To amma shi jiriji da yana gudu bai kure duniya ba ya ce nan. Ya ba zai kure ba. Ba zai kure ba. Ya aka yi ne. Lagos da Malakwasi. To ya ne dan kira mana mutumin mana. Yan na gamna. Sunan shi. An saja! An saja! Yayi magaji beci. Bai dawo ba. Haba. Ai yanzu nan na yi musu dubara. Kira ɗin. Opuna! Opuna! Madalla haka ne nan sai Shi ma bai dawo ba. kare dawo. Ai ma jani nan yi. Haba. Ha? Titini ma. Jiya ne da malam girba ya kira sallah. Shine na je gida mama asubi da mama tukui. Na yi kolba biyu. Ai matsala kake nan. Wallahi matsala kake nan. In dai kullum zaka tsaya a kurbiya, to a kurbiya zaka kare. Mota da ana tafi da shi me ana sa me? Mai. In an sa me kuma sai me? He tafiya. Daga shi fa me ana jifa. Giya. Dan mutum ya sha jiya laifin ne. Ka bugu ka yi jim. Ka kwana kota wuri jima. Shi yasa kullum kake da dan kokon nan kenan. Soja yana yau da ID card mu ma da namu. Duniya ta ce mutane. Kaje maza ke gulma yanzu. Mata na gulma yanzu. Mazan ma na yi. Kana Ai yanzu gulma kai. Ba gulma bane Allah munafici ne wallahi. To ka ji ai. Kuma munafici kanin gulma ne fa. Ya dai da na bude haka leko kai ne. A ba wai muna yi munaci hu ne saboda mu ga asirin kwano. Saboda wani hakarkarin kaji ne da matan nan na wuta. Ai matan nan tawo. Ba abin da zan ce mata sai godiya da san albarka. Wallahi. Wani suyar kaji da aka yi min yau. Aka yi min shinkafa mai miya. Miya? An zuba ta rugu? Haddar ta sai an zuba. Budin gani? Ori jima. Hada miya jeda? Ya da miya dage-dage zaka ce. Wanda matan shi ai barkono ya jawo shi. Ai wallahi. Duk wanda matan shi ai barkono. Duniya ya zo. Ai ni abun har mamaki yake ban. Kaga dai ni dai ba wani sana'a garan ba. Amma dai Allah da gidana ba za a ji kunyan game da girki ba. To mu fa. Kai. Ai wuna mata da yana yi jirki wuna. Ori jima mata ne. To kai matan naka naga hayan nan bata fito da kwanan bane. Sai zuwa dan jima tukuna. Ai ba na yi gargajiya da mutum da suri ai. Ai a dai zaka zo da To yanzu abin da za a yi ba. Za a aje nawa. In an jima nakan ya fito sai a hada gaba daya. Ai ba kawo ci ba ne tukun. A ci wuna. A ci za ka yi can. Ka bari a ci wuna. A ci Wannan ba wuna. zai ishe mu ba. A ci wuna ba laifin ne ba. Kaga dai abincin nan mun saba mu hudu muke cin abincin nan. To ka bari kai hakuri sauran nan su dawo mana. Wai na obinna ya je ne da wasu To ni ma musa. Obinna kaga can yana lekwa. Obinna. Ka zo mu ci abincin nan dan gwari ya matsa dan Allah dan Mun Allah. fashi na ni ma ya doka. Me kuma na leke kai da gidanka? Ha? Amma ya kamata tutuni yayi. Gashi nan dai tunda ya zo dai shikenan. Anya yau wannan yana da gaskiya kwa. To gashi dai na kama barawi. Dauna. Haba. Tun da dan gwari ya Obinna kai ka da muna jira ba mu ci abinci. Ina wani soja. Dauna nan. Yanzu ba lalle ma sai on sojan ya zo ba.
yanzu za mu iya ce mu ce mun jira bai zo ba ko ma bai rage ba shi ce na yi ko waya na ga yau jikinka gaba daya mace ne ana so kina yi surutu ne wa ina yi azumin magana azumin magana mu kuma azumi yunwa ne mun nan yabba yunwa yana ni ma yimi da mu ma kaciya goyi abu da ko abu da kawai abin nan ko kuwa kai ga ma all sojan nan wallahi ga ma all sojan amma ne kusa easy Ya daidai. ai tun da zan muke jira da kuma sai yanzu ka shigo Oke to yau bari dauko na mana. to shikenan shikenan a da wannan duka shi kai ya naga duk gaba ɗaya jikinka sai a hankali ne wai na ce ina yi azumin magana Obinna. Baka jin na kira ne? Ina ce fa ne na. sorry hankali ni baya cikin nan dollar na zo gidanka sin instead of matanki kada ki lalace gas sin na ba matani idafa kowa isi Kar ka ga maganar banza. To kai kike siya mun gasin? no Ni nake siya abina. To yau a gaduru za ku kwana. ya hakuri all soja bai kamata a Ras! haka ba ana gidan da dan bari Ras, kai ka san abin da kayan na hada kuwa? na sani Ina jin yunwa. ya hankuri Duk abin zai kare kanka yau. duka je ki si wallahi da kai ma obin na gaskiya ba kyauta ba wallahi ya za a baka ce fa ne ka kawo ka kai Idan na fara can kuɗa ka kuma na hakuri. I'm sorry Kan ku bani hakuri. a kai hakuri all soja Raba wanda rai na ba tun yakin ba ma. dan bari ba zai ki Da zuciya na ba na kai na transformer ta kama da wuta. mu ko da za ka duke kar ka kai shi nan mu ba ma yin shaida mutuwa Kai da tsallan kwado za mu tafi gaduru. Da tsallan kwado. all soja Ya. kan shi na gidan ka ya hakuri ba za ta ji daɗi sorry dollar ki Ka ji ba? ya hakuri all soja in Allah da kuskure ne wannan da an yi shi So nawa kenan? ki hankuri dollar Kwanaki fa na bashi kuɗi fa na ce ije mun. Na salari. wala kudi Ya ce wai kuɗin me. Yanzu kuma ina jin yunwa. dollar ki hankuri Haba. kudi wanda kin bani lokacin muna shiga gida shine akuya ya kure shine kire ya buga mun fada kariya ne kar ka yi makare shari ina ruwan kare akuya ne ya buga ka za ka ce kare magana ki daina yi mini irin wala ya hakuri ni ba na yi hikima yau dan Allah ku ya hakuri Dan muna gida ɗaya tare duk yare an raina ni. so far so Dan an gaba na zuwa da gurnet da bom. a kar ka zo da shi ruma mana asiri dan Allah dan Allah Allah in ana mata mana zan sake kowa. ba ma so ji da ya lalace yawa ya hakuri Ya dan hakuri. Allah da ku To yanzu ya kuke so in gaskiya zan sa bom. laila matan jira zo za sa bom matan jira Hakuri ne ci gurnet zan sake. dala ya hakuri dala kana sa bom Ka san bom ya fi gurneti. dala kana sa Saboda bom me? Saboda ya bata min rai. Ba yadda za a yi aiko da cefane bai kawo matata ba kawai sai ya je kai matan shi. Allah ya hakuri kana sa bom matan mu na da cici Kuma dala hakuri. dan bari Kuma kowa ma kawai ya tafi. ai kai kin ga masa bomb dala can ba wannan ba ya hakuri dala all soja Ina jin ka. kana ji kaga dai gidan nan gaba ɗaya muke ciki gidan nan mutum gaskiya ɗaya ba ne. zai jama mutum biyu har da iyalan shi matsala ba ko ba gaskiya ba wannan dan iska hege yana fama da mutane kamar an kuma a sa gaba ɗaya. ka ja mutane matsala za a sa bam yes all soja To gaskiya ba zan yadda ba. all soja Ba zan yadda ba. Da tsallan kwado zan kai shi gaduru. yawa a tafi da shi Yawa. a je da shi ba Na fasa bom amma zan kai ka can. akwai wata mai siriki a yanzu ana akwai Ke sai ki haƙuri. Cefanen ki ne aka bada. Aka wuce da leda ana iya yi. Ke kuma me kwaɗayi sai ki shiga ki je ki karɓa. Ai ni ba kwaɗayi ba ne irin ka nuna wa mutum wani abubuwa haka. To ke kuma sai dai ai ta haƙuri. Ya zama dole yin haƙuri. Bari in je ni ma in duba nawa abincin. Ya zama dole Ƙawato sai an jima. munafukan Allah munafukan ta'ala. Dama shekarina ne aka kawo miki. Har kina wannan faɗi kina wannan tafiya da wani shagen tsayi kamar da ran sallah zaki sani ba dan kadin jibge ki ya fanshe ba Qur'an da yana jibge ki na miki dukan tsiya. Kai,
Ya ci arzikin ku. Gida hankali kwanci da an ya mutsai. Ka amma an ji kunya wallahi. Ka ji kunya? Je ka iske ta a ciki ta shaƙi ka. An ji kunya. Wo. An ji kunya. Wo. An ji kunya. Wo. An ji kunya. Wo. Me sa ta ce banan wani? Na kwanan. Ya gida. Ya ras. Sanu. Na gajiya. Ya kiki? Shara kiki? wallahi. Ina kele ki abun da kina yi na daidai a wurin. Kana kula shari da mu. An kula shari da ke. Matarka tana shara. Dan gwari da feshi salansa ta hedin ki sa mata ido yana kallon ba. Ni kuma matata tana dan wanke ta haka. Kawai he sa mata ido yana kallon mata kwaran cikin riga. Dan gwarin? Dan gwari. Dan gwari.